mawaƙin wazirin Adamawa wato Alfazazi daga can jihar Kano. Alfazazi, zan iya cewa muna yi maka barka da zuwa har ila yau, kuma muna godiya da wannan jerin waƙoƙi da kamar yadda ka faɗa a farko cewa amma shirya su suna da yawa kuma album ɗin su za a yi. Alfazazi, zan iya cewa kai a wace mahanga kake ganin sana'ar waka ne? Domin naga kamar wakar waziri kawai kasa a gaba, akwai wasu waƙoƙi da kake yi ne koko ita kawai kasa a gaba, kuma ya ka ɗauki waka? Gaskiya asali ni mawaƙin soyayya ne. To tun farko mawaƙin soyayya ne kusan lokuta da dama haka. So lokaci na tafiya, still dai a lokacin ina da ra'ayin waziri, to sai na ga tutun da ina wakan nan ni kuma doce gudunmawa zan ba mu waziri ta wata fuskar, sai na ga to ni ma bari in rikide kawai in zama mawakin siyasa. Na rikide ya kasance sai na fara waziri waka. Sannan kuma waka gaskiya sana'a ce. Alhamdulillahi waka ta mun komai, ta kai ni gunda ban taba tunani ba, kuma ta mun abin da ban taba zato ba a lokutan dama. To yanzu da karin gumi wakan wazirin Adamawa kawai, wato ta ishe ka tuwo da miya, zan iya cewa? Gaskiya ta ishe ni tuwo da miya, tunda duk inda na shiga ana gana da martaba da daraja da soyayya baki ɗaya. Kaga kusan in ce a rayuwa ba abin da ya fi duk inda ka shiga a ganka da martaba da daraja. Wannan ma kaɗai ya isa abin gode ma Ubangiji. Kasancewarka matashi, zan iya cewa watakila ba ma auren fari ba tukun. Dan jiya na ji kana cewa an ka kudin baiko. A gaskiya ban yi aure ba, ban da aure tukun. Ikon Allah. Tukuna dai. Ikon Allah. Abin mamaki. Amma ga shi karin gumi wakar waziri ta ishe ka wando da riga. Haka yake zahiri. Watakila akwai matasa ire-iren ka waɗanda suke da baiwa ta waka, amma ba su san ma wace makama za su kama ba dangane da fara aikin waka din. Wasu kuma sun fara amma su buga CD su tafi wajen wannan mawaƙi abinan mutumin, su buga waka su tafi wajen wannan mutumin, wato ba su tsaya waje ɗaya ba. Kai kuma yanayin yadda na lura kamar ka tsaya ne gu ɗaya. Zahiri. In ta yi ruwa rijiya. To sauran mawakan kana ga su ma yadda suke din daidai ne, ko ya kamata kowa ce yana da ubangida?